Mai sai. Mai sai mai kyau. Ko sama da ta kankaro kafa ta zo siyan sai. Ki kankaro mana sai. Ya za a yi, za a ma haɗin. Kina ji? Sai 35 sai ki sa biredi na naira 70 kar ki sa madara. Dan yarbawa yaushe za ka fara shan shayi da madara a gurin nan ne? Maneji da Allah, maneji ne. Dole ne rayuwa yanzu sai da maneji. Allah ki sauri da Allah yunwa muna ji haba. Dan yarbawa mun ci biyu. Ha? Ki masalan ki an zo siyan sai sikin mutum ya zama ma ba an ji saki kawo mata sai. Dan yarbawa. Sai gya mai sai. Kina bala'i ba. Kati kona mun haka. Haba dan yarbawa. Ba kona ka zamba. Katin kan ya fi hankali dole. Ha? Hai. Ante mun hai. Kwastoma. Bakin salama. Kwastoma. Hai za ka ante mun. Me sai? Ki dinga mutane na zuwa bayin sallama akwai matsala. Za ka kasa miki kasuwa nan. Sai akwai zafi. Ke mugwa ne ba Allah baki fifita sai na kina kawo mana. Yawwa biredin noza a yanko. Ai ni ba na sayan biredi. Na taɓa sayan biredi a gurin ka? Na manta da biredin ka kake zuwa kai. Ka san ni tafi da gidan ka nake yi. Me ya faru biredi za a karo ma ne? Su ba mu da biredi, ba mu ya sun. Uno irin aladiyan biredi ne kin kama. Me ya faru? Wallahi mun taka takuwa ne a ciki. Kai haƙuri yanayin aiki ne. Mun daina siyan sa ya wuri. Ya haƙuri. Mun daina siyan sa ya wuri. Ya haƙuri dan Allah ya haƙuri ko. Ya haƙuri. Mun daina siyan sa ya wuri nan. Matsala kana bayar mai zuciya. Ka zauna mana. Menene? Ki wannan biredin ka yi. Wannan. Ka ce wannan. Wannan ba irin wannan bane. Kai wannan ice bin hiyal ne. Bara mu ji wannan. Wannan ice bin hiyal ne. Hanya kunnuwan ka tana motsi ko? Abokina, dole dole bi na ka samu wannan biredi. Da farko ne sunan wannan biredin Balnaj. Balnaj. A layin Malam Bababbare. Layin Malam Balarabe. Layin Malam Bababbare a nan za ka je ka same shi kawan arewa. Layin Malam A nan za ka je ka same ka an tayo shi. Nan kawan arewa. Cikin Nasarawa ba? Daga yau idan ba ki kawo mana biredin Balnaj ba, Olong daga yau mun daina siyan sa nan wuri. Ha dan Allah ku yi haƙuri insha Allah za a kawo muku biredin Balnaj. Me gida a ina zan samu biredin Balnaj din nan? Biredin Balnaj ana samun shi a layin Malam Bababbare da ke kawon arewa Nasarawa. Kawon arewa layin Malam Bababbare? Na mun san layi. Insha Allah an jima ku dan kuna dawowa za ku samu Balnaj a nan guri. Yanzu nan zan je in nemo shi insha Allah. An ba ki kawo mana Balnaj ba, Olong ba za mu karanta. Hai, wai tare da sai muka saya biredin nan. Hai. Wai ki kawo mana sai. Hai, ban biya kuɗin hayi ba fa. Amma ban da ko sisi ya fi shi ma zan yi. Ba za mu dauka ba. Hai ba Balnaj. Haka ne ba Balnaj. Alkuran ba za mu. Mu dai mun karu da wannan mun karu da ruwan sai. Mina.